Khairun maƙiyin, khairun maƙiyin. Wannan ba asiri ne na jefa soyayya a zuciyar koma waye. Everybody da turawa. Koma waye wannan in dai so kake ka jefa soyayyarka a zuciyar mutum. Mutum ya ji ƙaunarka da bai taɓa ji ba. Kai ka jefa wa mutane ma sanka a cikin zuciyarka. Kowa da kowa wannan asiri ne wanda za ka riƙa jefa soyayya. Kai in dai kun haɗa ido huɗu da mutum to ka siye shi. Ka siye mai ruhi kuma da abin da ka tambaya sai ya baka. Kai wannan fa asiri ne wanda ni ba ma dai zan iya muku bayani a kan shi ba. Zan ɗan taƙaita. Wannan asiri koma waye kuka yi ka buga wannan asiri kai ido huɗu da mutum to ka siye mai ruhi. Kuma zai so ka fiye da yanda yake son dukiyansa, fiye da yanda yake son kuɗi. Kun san abin da ake so fiye da kuɗi? Kun ga rai ko? Rai shi ake so fiye da kuɗi. To zai so ka fiye da ransa, fiye da kansa zai so ka. In sha Allah wannan asiri ne mujarrabin asiri. To muna kuwa fata alkhairi kamar da ake fata alkhairi da ƙasashe daban-daban kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane masu bibiyon wannan ƙasar kuma shafi na Miraka to asirin Ibadali TV ɗan gatan Malam TV to in sha Allah rabbi na kuwa fata alkhairi kamar kuma idan ya fara kallon bidiyon mu za ka iya danna subscribe sannan ka dalla alamar ƙararrawa saboda mun sai saki sabon asiri ku riƙa samu kai tsaye da in sha Allah rabbi. Muna godiya sosai da goyon baya saboda muna da mabiya sosai. Akwai mutane wanda da yawa suna amfanuwa sosai kuma suna jin daɗi to mun buƙatar mu kenan. In sha Allah. Kuma kowane irin buƙata kake da kowane irin matsala kake da kar kai ƙasa a gwiwa domin mana magana. Ko yanzu ka kira mu ko kuma kai mana magana a WhatsApp muna dako muna jin ku in sha Allah kuma za mu amsa buƙatunku. Allah ya sa mu dace Allah ya taimake mu. In sha Allah. Muna godiya sosai ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.